alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da saduwa da wannan channel mai albarka wato Arewa Online Earning, wanda za ta ci gaba da kawo muku a wannan satin da za ta kawo muku ci gaba da bayani akan Pi network, yadda za ka buɗe wallet ɗinka akan Pi browser wanda ko da ba akan wayarka ba, bi ma'ana in ka samu matsala da wayarka baka da ita a hannu yanzu, ka yi mining Pi network ka tara, sai zaman ko yanzu baka da wayar da za ka iya amfani da ita don ka buɗe wallet ɗinka. Sau da yawa muna da shauni dangane da muna ta mining ne na Pi network, amma sai zaman mun daɗe muna mining amma ba mu buɗe even Pi browser ɗin ma ba mu buɗe ballanta a ce mun creating wallet namu. To insha Allah ga hanyar da zan ba ku wanda za ku, so da zaran ka tsinci kanka a cikin wannan halin, bi ma'ana ka gamu da wani matsala na ka rasa yadda za ka buɗe wallet ɗinka akan wayarka, ko ta lalace ko ka samu rabuwa da ita sakamakon wani dalili, so za ka iya samun abokinka wanda shi ma kuna Pi tare, ka ce da Allah ya taimake ka da aron shi don kai creating wallet ɗinka. Sakamakon always ko da yaushe yanzu any moment from now za su iya tura maka KYC, sakamakon yanzu muna cikin lokaci na mass KYC, ana ta yin KYC kuma ana jefa mutane unexpected, baka san lokacin za a jefa ma ba. So in an riga an jefa maka kuma baka riga kai creating wallet ba, to akwai matsala. Kaga sai ka tsaya ka ɓata lokacin yin creating wallet. To kaga tunda minti 15 suke bayarwa, in ka bari minti 15 ya wuce baka samu kayi ba, kaga akwai matsala, zai wuce za a je a kai ma wani kuma. So immediately sai ka iya samun wayan abokinka wanda kuke mining. In ka same shi, ka samu wayan abokinka misali, za ka iya cewa ya baka aranta, ko da ya riga ya creating wallet ɗin shi kamar haka da kake gani. Daga shi wannan shine wallet namu, ko in ce Pi browser namu. So ko da ya riga ya creating wallet akan wayar shi, akwai hikima da za ka yi. Za ka iya hawa kan shi Pi browser ɗin kamar yadda zamu hau yanzu misali. In ka hau haka yanzu kamar wannan an riga an sauke shi daga Play Store ne, amma ba a creating kowane wallet akan shi ba. Amma in a ce misali an yi creating wallet akan shi, to ga yadda za ka yi, ga mafita. In an yi creating wallet akan shi, sai ka je misali, sai mu koma baya. In ka koma baya za ka shiga, ma'ana za ka shiga setting. In ka shiga setting, da farko abin da za ka yi in ka shiga setting shine sai ka je misali mun hau kan setting yanzu, daga setting za ka tafi kan app. So da yawa mun san cewa wayoyinmu da dama kalan yadda suke fitar maka da app ɗinsu a cikin settings yana da bambanci kala kala. Wata za ta rubuta maka apps kamar yadda wannan ta rubuta maka haka, take za ta rubuta maka apps haka. Wata kuma za ta kawo maka apps ne tare da wasu bayanai, ma'ana a bayan app ɗin ko a gaba za ta sa maka ko app management ko something like that, za ga wannan. So in dai ka shiga kowacce ce ta baka gurin da suka rubuta app ɗinka, ko da akwai wani ƙari a gaba ko baya, shi za ka shiga. In ka shiga shi kamar haka yadda muka shiga misali, za ka ga tarin apps ɗinka wa'inda ka yi installing ɗinsu akan wayarka kake amfani da su, ba wanda ba a yi installing ɗinsu ba. Iya apps ɗin za ka gani a ciki, za ka ga apps ne wa'inda ka yi installing ɗinsu. So kamar yadda take searching za ta buɗe mana apps ɗin mu. In ta buɗe maka apps ɗinka, tunda mu yanzu muna neman wani apps ne, muna neman Pi browser ne, kamar yadda ta buɗe mana wannan haka. So sai ka gangara ƙasa ka je inda suka rubuta maka, suka baka Pi browser, suka rubuta maka Pi browser ɗin, ma'ana makwantar shi ainihin Pi browser ɗin kamar yadda muka zo kan shiga shi. So in ka hau kan shi misali kamar yadda kake gani haka, sai ka danna, sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, a farko gashi nan za ka ga sun sa storage. Na farko gashi nan app ɗinka na farko za su baka storage a rubuce kamar yadda kake gani yanzu gashi nan. So in ka hau kan storage, kana hau kan storage sai ka buɗe shi. In ka buɗe storage ka shiga ciki, yawwa da zaran ka shiga ciki za ka ga ya baka ga nan clear data gashi a sama, clear data, ga kuma clear cache. Yawwa to ba clear cache za ka shiga ba, sai ka hau kan menene, sai ka hau kan clear data. So akan clear data shine da kana taɓa shi zai gaya maka cewa zai yi maka deleting duk wani content da ke kan application ɗin, in dai an riga an install ne, in dai an riga an zuba wasu content a kai. Bi ma'ana in mai wayas ko kai ne ko nawa ma ya riga ya yi creating wallet ɗin shi a kai, ya kuma buɗe shi, ya yi mai register, ma'ana da account ɗin, da username ɗin shi, da password ɗin shi. So yanzu sai mu ce okay, tunda mu muna so mu clear ɗin shi ne. In ka ce okay, then don mu minimizing ɗin abubuwan al'amuran, ko in ce don mu minimizing ɗin time, bari mu danna kawai minimize. So mun danna minimize yanzu, abin da za ka koma kai shi ne sai ka je ƙara komawa kan shi ainihin Pi browser ɗinka. Pi browser inda muka baro gashi na a sama,
mun shige shi. So yanzu ka tafi Fi browser za ka jira ya buɗe maka. Inda a ce akwai content ba mu riga mun clearing data ba, to yanzu za ka iya ganin abun content ɗin da ke kai na ainihin mai wayas wanda ya riga ya sa. Amma yanzu already mun clearing data, na ƙara koma bayani na ƙara clearing data sakamakon ga yadda ake yi. Don dama mun sami Fi browser ɗin already babu wani content a kan shi. Bi ma'ana mai wayan bai sa wani detail ɗin shi akai, bai sa username ɗin shi, password ɗin shi ya buɗe ya zama a matsayin nashi ba. Yawwa. So yanzu yana satin zai buɗe mana. Yana satin zai buɗe mana, za ku ga yadda abun zai kasance mana insha Allah. Yawwa, to gashi gashi ya buɗe mana kamar haka. Kamar yadda kuke gani a yanzu a nan gurin na cikin muna cikin Fi browser ne. Ya buɗe mana, ya nuna mana abubuwan da yake buƙata a sa. Kamar yadda kuke gani a sama ga yana ya ce to sign in with your Fi account. So number one suka ce open, kamar ka je ainihin Fi app ɗinka. So mu da ba Fi app, saboda mu takaita bidiyon ba za mu tafi ta Fi app ba, sai muka tafi direct. Wani bayanin ma da ke son ƙara a nan shine ba lalai sai ka yi swapping ko ka goge account ɗinka na Fi ɗinka na kan waya ba. Ba ruwanka da shi. Da zaran ka shigo Fi browser ka buɗe nan ka sa detail ɗin ainihin wanda ke so ka buɗe ma wallet. Shi kenan, ba ruwan shi da wancan, bai da wani interconnectivity tsakanin su. Saboda haka yanzu za mu clicking din shi ainihin inda ya gaya mana ce yake cewa wannan use order sign in method, sai mu danna kai. So mun danna abin zai bamu, zai kawo mu nan gurin. In ya kawo mu shine zai ce ka yi login, ka buɗe da abin da yake nufi za ka buɗe da Facebook ne ko za ka buɗe da phone number ne. To mu za mu buɗe shi da phone number ne misali, ga yanda ya bamu. Sai in ka zo nan kuma sai ka zo sai ka hau kansa, wanda da na san kamar yadda ke buɗe account ɗinka, inda ka saba buɗe account na Fi network ko in ce ka taɓa buɗewa, to ka san yadda kai baya shi za ka yi a nan. Yanda kai buɗe account ɗinka na Fi network, kamar yadda ka shiga app ɗinka na Fi network can na farko, ainihin app ɗinka da ke mining, to shi ma haka wanda za ka shiga. Za ka ga dashboard nasu iri ɗaya ne, sai ka shiga ciki za ka content ɗin da bambanci. So yanzu nan gurin da na sa arrow nan za mu danna domin mu selecting ɗin mene, mu selecting ɗin country code na ƙasar mu Najeriya. Tunda yanzu yana kan hoton na USA ne, ga yana sa 01. So za mu shiga. In mun shiga shine za mu yi kamar yadda muke a can baya akan magana akan ɓangaren Fi network. Za mu shiga sai mu ɗauko ainihin ƙasar mu Najeriya. Sai mu gasa, sai mu ɗauko country code na Najeriya. So da muka ɗauko shi yanzu shine za mu pasting ɗin ainihin phone number mu wanda za mu yi amfani da shi a gurin. To gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi kamar yadda kuke gani a nan shine mun sa phone number ɗin na ƙasan mu na wannan mai account wanda za mu buɗe da shi kamar yadda kuke gani a nan. So yanzu wannan account na shiga ne, yana processing, zai buɗe. In ya buɗe insha Allah za ku ga abin da muke so mu yi a nan gurin dangane da creating wallet na Fi network ɗin da za mu yi insha Allah. Yana processing. So gashi ya buɗe wani ɓangaren da yake ta zai tambaye mu menene za mu sa, zai tambaye mu password da za mu sa na shi wannan bawan Allah. So domin tsaro bari mu ɗan kulle, don mun sa password ɗin daga nan sai mu buɗe kowa ya ga abubuwan da muke so mu ɗora a gurin insha Allah. Yawwa, kamar kuke gani yanzu mun sa password na shi ainihin wannan mai account wanda za mu jira buɗe shi insha Allah. So ya yi mana gaddama cewa akwai ɗan gyara a cikin password ɗin. Bari mu ɗan sake gyara mu ga yanda ko akwai ɗan kuskure da muka yi dangane da sa password ɗin. Yawwa, to mun sake gwada wani ɗan gyaran da muka yi don kamar na ɗan mistake ne wajen sa password ɗin. Bari mu yi login insha Allah zai buɗe mana yanzu. Abin da so alhamdulillah gashi account ɗin shi ya kama hanyar buɗewa, zai buɗe. Za ku ga yanzu so ya buɗe mana dashboard na account ɗin shi. Kar ku manta wannan account da ya buɗe kuna gani za ku ga kamar koma kan app ne na Fi network muka buɗe, to ba haka ba ne, kan shi Fi browser ɗin ne.
dama ya tashi buɗe ka sa mai password da username, password da number waya, to zai buɗe maka ne kaman ka shiga can app na Pi network lokacin za ka yi mining. To yanzu muka shiga nan maimakon mu ce za mu shiga wani wuri, a sai mu minimizing ɗin shi, minimizing sai mu fitar da sai mu fita kamar yadda zan yi haka za ku gani. So mun yi minimizing ɗin shi, yanzu sai mu hau kan, za mu hau kan shi wannan app ɗin na Pi browser ɗin. Mun hau shi sai mu dauke shi kawai mu goge shi, ya fita. Sai mu koma baya, mun koma baya sai mu ƙara zuwa kan shi ainihin the same app ɗin da shi kan shi app ɗin da muka ɗauke, sai mu ƙara shiga cikin shi. Mun shiga to zai ƙara processing, yanda ya fara processing zai buɗe mana cikin wallet ɗin shi ne kai tsaye. Ma'ana zai buɗe mana cikin Pi browser, ya zama Pi browser ɗin kaman ya zama nashi kenan, shi wannan bawan Allah da muka sa. So kuɗin da aka ce mu kaɗan sakamakon muna da ɗan matsalar network kaɗan, amma insha Allah yanzu nan zai buɗe mana cikin Pi browser. Kuma kowa ya sani duk wanda yake amfani da Pi network, in dai yana shiga Pi browser zai ga cewa Pi browser ya fi nauyi akan ainihin Pi app ɗin da ake mining. So kun gashi ya buɗe mana, ya kawo mu cikin ainihin cikin ainihin content na Pi browser na wannan bawan Allah da muke sawa mai suna Abdullahi. So kar ku manta wannan channel mai albarka yana kawo muku, zai rinka kawo muku wannan update na kan Pi network akai lokaci zuwa lokaci, kusan duk sati insha Allah. Saboda haka muna roƙon da Allah ku yi ma wannan channel subscribe da like da share domin samun ƙwarin gwiwa don kawo muku kodayaushe wasu abubuwa na ci gaba akan wannan platform na Pi network mai albarka. Sannan kuma yin like da subscribing zai iya samar muku da duk wani sabon bidiyo da muka dora, za ku rinka samun shi kai tsaye ba tare da ma kun yi searching ba. Insha Allah kun bude data za ku gan shi a kan notification board naku insha Allah. So yanzu gashi ya buɗe mana cikin content na wannan Pi browser da muka creating na wannan bawan Allah kamar haka. So yanzu muna da apps da yawa ga suna a cikin wannan Pi browser nashi. Na farko ga yana sun ce chat app, a chat Pi. Na biyu shine wallet Pi. Na uku ga yana brainstorm Pi. Na hudu mine Pi. To ga sanan dai kamar haka. To wanda zamu shiga ciki shine wannan wanda suka ce mana wallet Pi. So za mu shiga yanzu sai mu danna shi kan da na ɗora aro na gurin wannan shi wallet Pi, za mu shiga cikin shi. So da zaran ka shiga, abin da zai fara nuna maka shine zai kawo muku ainihin gurin da za ku sa passphrase ɗinku kamar da suka rubuta ga nan passphrase. Sun ce paste your passphrase to unlock your wallet. So yanzu za mu in wayan tana thumbprint, wannan mun yi amfani da waya ne wacce ba ta thumbprint. In tana thumbprint a nan ƙasa za ku ga ya rubuta maka unlock with passphrase. A ƙasa kuma za su samu ku kamar a daidai nan gurin za su samu ku unlock, za su sa kamar da wannan orange shi ma za su sa unlock with your fingerprint. So saboda haka yanzu a nan ga yanan abin da suka ce, sun ba mu misali cewa ga misali na yadda za mu yi sa passphrase ɗin. To yanzu wannan ba Allah tunda bai yi creating passphrase ba, bai mishi creating wallet ba, za mu yi creating wallet ɗin sabo. Kuma shi kanshi wannan ba wai zan ce bai creating wallet ba, wannan ba Allah ya yi creating wallet da baya. Mun yi wannan don mu ƙara don mu yi muku tutorial dan koyar da ku akan yadda za a yi wannan abu. Sakamakon wannan ba Allah still da yana da already yana da wallet ɗin shi sa su kawo muku easy mutum ma'ana ya pasting ɗin phrase ɗin shi da ya riga ya yi tun baya. So yanzu za mu yi sabon wallet ɗin, yanzu za mu yi sabon phrase, za mu yi sabon passphrase ɗin mu. Yanzu kana so kuma sannan wani ƙarin bayani da ƙarin wayar da kai da za mu muku a nan shine, da zaran cewa ka san ka yi abin ɗinka a baya, ka yi creating wallet ɗinka a baya, ka yi aje passphrase ɗinka, amma kana da kokonto a inda ka aje shi, ko kuma kana kokonto akan cewa shin ma ba daidai bane ko baka taɓa gwada shi ba, da kai kawai kai parking ne baka gwada shi ba. To gaskiya shawara mafi sauki, shawara ingantacciya da zamu baku shine ku sake sabo kawai, saboda gudun kar sai an saka maka file ɗin kayi KYC an saka maka a ciki ka zo buɗewa ce bai yadda ba.
kaga babu bala'in da ya fi wanda bakin ciki da ɓacin rai. Saboda haka da zaran mutum kana kwanto koya akan passphrase naka, to kai kokari ka canja wani kawai, yafi maka ka canja wani. So in kana so ka canja passphrase, yanzu wannan direct na yi muku wannan sanarwa ba akan nan ba. To misali za mu yi creating sabon wallet a nan gurin na wannan bawan Allah da muke, sai ka shiga reset, ka gani ga nan ce you can reset your wallet. So amma na ƙara ga muku wannan ba wai sabo ne amma ba sabo ba, bi ma'ana ya taɓa yi amma yanzu za mu canja wani sakamakon mu sanar da ku yadda abin yake. So sai za mu shiga shi gurin da na nuna muku aro, za mu na zai buɗe muku, ga nan sun ce generate your wallet, do not press back button until you finish the whole process. So saboda ka za mu danna cikin wannan orange domin su ba mu sabon phrase din mu. So an unexpected error occur, please try again. So network ga dan mana failing, bari mu dan sake jarabawa. So network din ga dan yanke, za ku yana gudu. So yanda zaran dai ka shiga nan gurin kamar yadda suka bamu dama, da zaran ka shiga yana buɗewa, zai buɗe maka da sabon phrase a gurin, zai baka phrase, zai baka word ɗaya guda 24. Bayan ya baka din za ka kofi a ƙasa, in ka kofi a ƙasa din nan abin da za ka kofi a ƙasa, kofi din nan. So sun ce already created a wallet. So yanzu za mu je mu delete din wancan wallet, amma sakamakon ga inda suka rubuta mana nan, gashi a nan gurin sun ce mana already created wallet. So an bi ma'ana wancan wallet din mana nan an yi fakin, amma za mu je mu swapping din shi mu canja. amma na ce yin haka za mu ja bidiyon ya tsawo, shi sa zan karasa muku bayanin a baki insha Allah. To zaran ka buɗe shi ya nuna maka wallet din guda 24, kawai za ka kofi a ƙasa, da ka danna kofi din ya riga kofi maka, sai ka je kai minimizing din page ɗinka, sai ka koma ainihin kan wayarka. Kaga dan ka shiga cikin note, kai paste din shi a cikin note, kai saving din shi ka aje shi. Sannan ka paste din shi gaba, sai ka samu ka san yadda zaka ka cire shi ko a word yadda yake in zai yi, sai kai screenshot din shi, sai ka je gun mai kafi, ko in kana da yadda zaka yi ka cire shi a cikin takarda ka boye shi. Dalilin da yasa na ce muku maimakon ka rubuta da hannu, rubutun da hannu yakan jawo mutum ya dan sa capital letter a wani guri, ko kuma gurin baka sa space, wani guri baka sa space ba, ko kuma ka dan dauke wani word baka sa ba. To ko ya aka samu mistake kwaya ɗaya baya daukan mistake, ina jadda muku, ina gaya muku yawa, is a very case sensitive ne, baya daukan mistake ko ya yake. Saboda haka kana yin wannan kai fakin din shi, ka gama da matsalan wallet ɗinka. To in mutum 10 ne ko 20 ma zaka yi, ko nawa ne zaka dinga yi musa, ka dinga yi saka, kowa kai mai fakin din wallet din shi da sunan shi akai, ba su da matsala, ba tare da kayi wani kofi a takarda da biro makamanci haka ba. Sannan ka kofi shi, ka cire shi hard copy din shi, printed one, sai ka goge wanda ke kan waya din saboda tsaro, don ka wani ya sace ma waya ko makamanci haka, wani ya ga phrase ɗinka ya zo ya yi maka barna. To da zaran wannan bidiyo dai muna fatan insha Allah ya gamsar da ku. Insha Allah za mu yi bidiyo na biyu na ci gaba, wanda yadda za ka yi kuma KYC akan wayan still da ba naka ba. Za ka yi KYC kuma na mutum ko guda nawa ne shi ma akan wayar da ba naka ba. Sannan na uku kuma bidiyo na uku za mu zo muku bidiyo cikakke akan cloning, yadda za ku cloning akan wayan ku, wanda wasu mutane da yawa za ka yi suna bayani clone ba zai yi ba, Pi network sun hana. A'a, ka karyata mutum kai tsaye, domin a platform na Pi network kwata-kwata ba inda suka rubuta maka cewa kakka yi cloning. Yawa, sun ce da kakka yi multiple account, ma'ana kai creating account na kuma ƙara yin wani nakan again, shine suka ce sun hana, amma ba wai kai creating account din wani akan wayanka, ba shi suka hana ba. Babu matsala wannan ko kaɗan insha Allah, domin mun yi KYC din mutane akan hakan ba ɗaya ba biyu ba, kuma an approve din KYC din su, an ba su validators, wannan garanti ne. Inda akwai wani neman ƙarin bayani, akwai ka je description din mu, za ka ga email address din mu, sannan za ka ga link na WhatsApp din mu, za ka ga number na WhatsApp din mu a ciki, za ka contact mu through WhatsApp. Insha Allah za mu ƙara wayar ma da kai fiye da inda ka same shi a nan insha Allah. Mun gode.